Menene sikila? Yau a kansa zamu tattauna. Abubuwa 7 da ya kamata ku sani dangane da cutar amosanin jini wato sikila. Cutar sikila ko in ce amosanin jini na ɗaya daga cikin cututtukan da za a iya cewa na neman zama ruwan dare a halin yanzu. Saboda yadda ake yawan samun yin aure tsakanin masu rukunin jini AS da AS ko SS da AS. Lalurar amosanin jini wato sickle cell anemia rura ce da ke raunata mai fama da ita har ma da iyalin mai fama da ita da al'umma baki daya. An ware ranar 19 ga watan Yuni kowace shekara a matsayin ranar yaƙi da cutar amosanin jini wato sikila a duniya. Rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin faɗakar da al'umma kan wannan cutar a duniya. Kan haka ne ni Dr. Suleiman na yi nazari kan wasu abubuwa 7 dangane da cutar na kawo muku shi a halin yanzu. Na ɗaya, bincike ya nuna Najeriya ta fi yawan masu fama da cutar sikila a cikin ƙasashen duniya. Bincike ya ƙara nuna cewa duk shekara ana haihuwar jarirai 300,000 a duniya, kuma rabi daga wannan yawan a Najeriya ake haihuwarsu. Daga cikin 150 na Najeriya ɗin, 100 ne ke mutuwa duk shekara. Bincike ya ƙara tabbatar da cewa mafi yawan masu cutar sikila a Najeriya sun fi yawa a arewacin ƙasar, kuma wannan ya samo asali ne ta dalilin rashin yin gwajin jini kafin aure, kuma shi ke taka rawa sosai wajen haifar yara masu ɗauke da cutar sikila a ƙasar. Na biyu, shan magunguna har abada. Masu fama da cutar sikila suna fara shan wasu magunguna tun daga lokacin da aka gano suna ɗauke da cutar har zuwa ƙarshen rayuwarsu, kamar yadda wasu wakilan likitoci ke shaidawa masu fama da larurar. Alhali kuwa a wannan zamanin an samo maganinsa, wanda shine babban makasudin yin wannan bidiyo don ƙara muku haske kan al'amuran. Daga cikin magungunan da wasu likitoci ke ɗaura masu larurar su rika sha har ƙarshen rayuwa, akwai folic acid wanda yake ƙara musu jini saboda ƙwayoyin jininsu na saurin ƙarewa. Akwai kuma polydrin, magani ne da ke kare su daga kamuwa da cutar malaria don tana wahalar da su sosai don suka kamu da ita. Sai maganin penicillin V, shi kuma aikinsa shine kare su daga cututtuka masu alaka da numfashi. Sai hydroxyurea wanda yake taimakawa ƙwayoyin jinin siffarsu ta zama mai kyau, yake kuma taimaka musu wajen rage tashin ciwon, amma yawanci shi sai wanda ciwon ke masa tsanani ake bawa shawara ya sha. Wannan yasa na zauna na tsara wannan bidiyo don kawo masu wannan larura sauki kan yawaitar shan wannan magunguna. Ku biyo ni domin jin matakan da za ku ɗauka da maganin da ya dace ku yi amfani da shi don kaucewa wannan cutar. Na uku, yawaita shan ruwa. Yawan shan ruwa abu ne mai matukar muhimmanci ga masu cutar sikila, saboda rashin ruwa yana tayar musu da ciwon kwankwaso da na gabobi. Sannan shan ruwan na sa jini ya dinga gudu yadda ya kamata, kuma ƙwayoyin jini su dinga wucewa cikin jijiyoyi, wanda haka ke hana ciwon yawan tashi. Na hudu, zafin ciwon ya fi na naƙuda. Tsananin zafin ciwon kwankwaso da masu cutar kan yi fama da shi lokaci zuwa lokaci yana matukar uzura musu. Tabbas abinda bincike ya nuna, masu fama da cutar sikila suna jin zafi ya fi na naƙuda. Suna jin ciwon ƙashi kamar ana kwankwasa shi. Jini baya isa wasu wuraren, don haka idan suka taru a waje ɗaya sai su saka ciwo. Na biyar, shafar lafiyar jima'i. Ciwon bai bar masu shi ta ɓangaren shafar lafiyar jima'insu ba. Ga maza dai yawanci gabansu yakan miƙe ya ki sauka. Ƙwayoyin jini masu kamar lauje na makalewa a gabansu, sai jinin ya ki fita ya taru a wajen, sai al'aurarsu ta miƙe ta ki sauka. A wasu lokutan har sai an yi yar ƙaramar tiyata, wasu kuma da an sanya kankara sai ta taimaka wajen kwantar da gaban. Na shida, kuka da ihu ba babba ba yaro. Tsananin zafin da ciwon ke zuwa da shi yakan sa masu fama da shi su dinga gurzar kuka tare da gunji da gurnani. Irin wannan yanayi ba babba ba yaro za a ga sun fita hayyacinsu, wasu ma kan ji kamar ana kwankwatsa musu ƙashinsu da guduma. Shi yasa duk dauriyar mutum sai an ji sautin kukansa. Na bakwai, karaya ba tare da jin ciwo ba. Daga cikin wasu abubuwan mamaki dangane da wannan ciwo shine yadda wasu lokutan sai ƙashin wata gaba ta jikin masu ciwon ta karye bal. Ba komai ke jawo hakan ba sai tsabar zafin ciwon da ke taso musu. Hanyoyin da za a kare kai daga wannan cuta ta sikila sun hada da shan maganin da ya dace bisa ka'ida da kuma kiyaye abubuwa kamar haka kamun ai aure. Na ɗaya, kiyaye abubuwa su ne tabbatar da yin gwaji domin sanin matsayar garkuwan jikinka kafin yin aure. Ka tabbatar da rukunin jininka da na matar da zaka aura ingantattu ne kamar haka: AA da AA,
AA da AS. Kada soyayya ya rufe ma ido ku yi gangancin auren wannan rukuni da zan lissafa a yanzu. SS da SS, AS da SS, AS da AS. Idan kun kiyaye wannan to kun kubutar da kanku daga samar da yara masu cutar sikila yayin da za ku haihu. Ga masu fama da matsalar cutar sikila a halin yanzu, ga maganin da za a bawa mai cutar don samun sauki ko lafiya gaba daya. Ga mai bukata ya yi min DM da IP ko ka ɗau lamba ta a bayo ka min magana a WhatsApp, ka rubuta min IP. Idan ka karu da wannan bidiyo to ka tura wa abokinka ko da mutum ɗaya ne domin ya karu. Za ku iya ajiye min sunan cutar da kuke so a yi muku bayanin sa nan gaba a cikin akwatin tsokaci da ke ƙasa. Sannan ku yi liking domin bani ƙwarin gwiwar yin wani bidiyo gobe. Sunana Dr. Suleiman Karaminsu. Za ku iya samun wasu bidiyo'ina a shafin Facebook da YouTube channel ɗinmu mai suna DS-KED, ko mai shiga TikTok sunan akawun ɗinmu Tech Medicine 04.